su suka bada ransu domin su nemo mana yanci. Burin su ɗaya ne kasar mu ta zama kwanan hannu guda. Amma ku kuma shugabanni ne na biyan bukata. Daga wannan jam'iyya zuwa wancan jam'iyya, a hankali a hankali duk kusa jam'iyyin saboda tsaron kwadayi. Kun shiga kun fita kun mai da kowace cutar siyasa ta zama taku. A dalilin siyasa ba ku damu da kowa ba. Wai kuma masu kwadayin kujeru jakunan mulki irin ku su ne za su zo su dakatar da ni. Akne kai ne shugaban majalisa. Sai ka cire wannan rigar tawa ka sa a jikinka. Yayin da mu za mu tsaya mu zira maka ido muna kallon ka. To ka sani in dai irin wannan bakin mulki zaka ci gaba da yi, to wata ran sai talakawa sun fasa ta su dauko slipper sun maka duka da shi. Su kamo ka su jawo ka su yi wajen majalisa da kai. Kai kuma kana ihu ɗan sanda ɗan sanda. Shi ne yanzu har da buɗe mummunan baki zaka dakatar da ni. Ga ka gani ka dakatar.